ɗin nasa, haka zuciyarsa na bala'in harbawa. Kallon farko ta yi falon farko ta yi sallama wanda ta yi mugun ganin Rauda na zaune a kafafun AB sai shugaba take zuba masa abinci. Duka hudu suka yi da shi bai san lokacin da ya tura Rauda a gefe ba, haka ya yi saurin miƙewa tsorace. Da yake namijin duniya ne sai ya ɓaci rai yana jifar ta da mugun kallo, saurin ɗauke kanta ta yi kai tsaye. Tina tebur ta nufa ta ajiye tray ɗin. Ganin za ta juya abinta a fusace nufi gurinta. Ya fisgo hannunta zuwa master bedroom ɗinsa, ganin haka Rauda ta miƙe tana gyara rigar jikinta. Kan gado ya wurga ta yana binta da wani irin matsiyacin kallo, a tsorace ta miƙe tsaye jikinta na kyarma kamar ka ce ta an taya da gudu. Wata uwar uban tsawa ya yi mata, nan take ta gigice ta fi da hayyacinta. Uban me ya kawo ki site nawa? Na neme ki ne? Ko ce miki aka yi ina buƙatar ganin ki ne? Ya faɗa cike da zafin zuciya. Why did you do this to me? Why? Please tell me. Ya faɗa gani da riƙe right hand nata, ko shi mugu riko ya yi masa. Ni take kamar hannunta zai cire. Me kike nema ne a cikin rayuwata? Kin fara wuce iyakarki. Idan kika ƙara shigowa side ɗina, zan yi mugun saba miki. I don't need you in my life anymore because I don't like you. Ya sakar mata hannu gami da tura ta gefe, hawaye daga suna ambaliya a fuskarta, da gudu ta fita. A kofar fita side ɗin nasa ta ga Rauda tashi ta sha gabanta. Ba ƙaramin daɗi Rauda ta ji ba ganin hawaye a idonsa. To masu miji, ya aka yi kuma na ganki da hawaye, ikon Allah. Ai wallahi tallahi kaɗan kika gani, sai kin yi da na sanin auren Ahmad da kika yi a cikin rayuwarki. A hakan ma ba a yi komai ba, to min taɓi ne. Ki dubi kanki, kin san ba kalan matan da Ahmad Bashir AB ke kulawa ba ne, don dai bayar da ya iya ne. Mu je zuwa. Ta kashe mata ido ɗaya, a nan ta bar ta tafiya take, bata san inda take taka kafafunta ba. Cikin ikon Allah sai ga ta sa ɗinsu. Aisha ta ci karo da ita, ganin ta hakan ya sa ta sha jinin jikinta, gefe ta za ta suka zauna rufe da me kuma ya faru. Saurin guntun hawayenta ta goge, shiru ta babu amsa, ƙarshe ma da ta dame ta sai ta bar mata fala zuwa bedroom ɗin, amma kusan ƙarfe 4:30 na yamma. In koma wasu sun gama shiri, wannan direba ne zai mai da su Kaduna. A lokacin rufe da shi take kamar ta bi su tare da ita, aka yi masa rakiyar har zuwa bakin mota, bata ma yi daga nan su ba, ta ruga da gudu cikin gida. A nan kan gadon amma ta baje ta buɗe babin sabon kuka wanda ya ja mata matsanancin ciwon kai. Yanzu shi ke ita da Queen Amina. A haka amma ta same ta rarrashi ta hau yi gami da ban baki, jikinta sai sosai. Ta ji jikinta ya ɗau zafi lokaci ɗaya, zazzaɓi mai zafin gaske ya rufe ta. Amma ta yi wa waya akan ya zo ya duba ta. Sai da kawowa ya shiga yi, ta zai fara tunkarar Abba na cewa a gobe zai koma Kaduna, kuma shi ɗaya ba tare da rufi ba. Bayan sallar isha ya nufi sacin Abba, zuciyarsa na harbawa. Abba Bashir tun da ya ga AB ya zo a wannan lokacin ya san akwai magana, sannu da hutawa Abba. Yawa Ahmad ya yau. Alhamdulillahi. Masha Allah, shiru AB ya yi, haka zuciyarsa ta ci gaba da harbawa. Dama Abba gobe nake son na koma Kaduna, sai maganar a tsorace kansa kuma a ƙasa. Yaran murya Abba ya yi, ban gane me kake nufi ba. Ina nufin Abba gobe zan koma Kaduna saboda kamfani suna min neman gaggawa akan wata kwangila da za mu samu. Yanzu na fahimta, su kuma kamfanin naka saboda ba sa da tunani, ba su san sabon aure ne a kanka ba. Hana ba haka ba ne Abba, gobe za mu yi mitin akan kwangilar. Shi kansa yana mamakin ƙaryar da ya antaya wa Abban nasa, wanda tun tasowarsa bai taɓa yi wa iyayen nasa ƙarya ba. Na ji, amma ka san da zancen kafar matarka ko? Dan na san baka da matsalar gida a can, haka komai akwai. Cikin ido waje AB ke kallon sa, sai ya ji ba zai iya ci gaba da kallon sa ba. Dan wani kwarjini ya masa, abu ne zai hana ta zauna a nan, sai a samar mata wata makaranta. Ƙaniyarka na ci. Abba ya shiga watsa masa da kuwa a hasali, don uwarka ban yarda ba. Kafar rufe da ka ji na faɗa maka.
kuma nan da sati ɗaya za ka samar mata makaranta a can don ba na son karatun sai ya samu tangarɗa. Ahmad ji yake kamar ya fasa ihu da wannan faɗan da Abba. Ƙara ya rufe sa da duka a fusace bar ɗin na Abba wanda a bakin ƙofa suka ci karo da Hamci wanda ta yi saurin matsa masa. Yanin yadda Ahmad ya fito don ita kanta duk cikin 'ya'yan Abba ta fi shakkarsa don baya ɗaga mata ƙafa ko kaɗan. Kai tsaye fatin Amma ya nufa kallo ya samu suna yi ita da Rufi a tashar Zero sakin fuska ya yi sosai gani da shigowa da sallama. Gefen Rufai da ya zauna wanda plate ne a hannunsa yana leƙawa ya ga haɗaɗɗiyar jalof ɗin makaroni. Kwasa plate ɗin ya yi. Rufi babu tayi ne ya faɗa murmushi ɗauke a kan fuskarsa. Sauran ɗauke kanta ta yi karɓi abinki kar ki sami kuka. Ta karɓa abin ta cikin ta saka ta ɗebo makaronin da nufin ta kai bakinta carab ya rike hannun ya saita ta zuwa bakinsa lushe idonsa ya yi da alamar ya ji daɗin makaronin sannan ya buɗe sa a kanta kallonsa kurin take yi baki wangalo shagwaɓa fuska ya yi please mu ci tare ya yi min daɗi samo min ɗayan spoon a cikin da yi joinin naki. Amma kallonsa kurin take cike da farin ciki akan Ahmad ya fara sakewa da Rufaida. Wani bangare tana mamakin rashin kunya irin nasa. Karɓar su ɗin hannunta ya yi, a nan ya shiga fidin ɗin ta juyar da ita ta yi, ta ga wayan babu, amma plate ɗin ya aza mata kan cinyarta ba tare da ya ce komai ba, ta juya ya bayan amma washi gari da ya dawo masallaci. Kai tsaye fatin amma ya nufa kan sallah ya isa ta tana lazimi yayin da gindiyar tasa tana can miƙe a gado. Ta tattake cikin blanket kai tsaye gurinta ya zauna gefen gado hannunsa ya sa ya yi blanket ɗin fidon manyan idanunta ta yi ganin rigar baccin da ke jikinta saurin mai ruwaye yana kare mai emotion face nata kallo a nan ya shiga tashin ta rufi ya tsina fuska ta yi idan ta rufe ne ya faru gudu please let me sleep kare jan blanket ɗin ta yi ya fizge sa a ɗan fusace malama ki tashi haka da wuri za mu kama hanya buɗe idon da ta yi a kansa yana cikin bakar lafiya sai ta ya yi mata kyau sosai bata san lokacin da ta sakar masa murmushi ba bacin rai yayi lafiya kike kallo na ka zo ka takura ta ba dole ka tsare ta da ido ba cewar amma da ke a tsaye tana ninke sallaya ina kwana amma lafiya kalau tafiyar safa zami ne amma shi yasa jiyawar da zai yi a kan Rufaida wayan har ta shige toilet. Amma ta shiga kicin da kanta ta haɗa musu haɗaɗɗen breakfast kusan ƙarfe 9:10 na safe sun gama shiryawa lokaci ɗaya jikin Rufaida ya yi sanyi ganin har da Rauda za a tafi sai wani rawar kai take yi. Su kuma iyayen nasu ba su kawo komai a ransu ba shi ma Moha da safe su sun kai sallama da ɗan uwan nasa. Da kuma Rufaida sai ƙara tuna masa yake akan da kula da Rufaida haka ma Amma da Abba. Daga gefe ta ga sahanar sun kinki suna tattaunawa ita da Rauda sai kyalkyale wadda dariya suke abin su ya muwa ne ya buɗe ma Rufaida gaban motar sai da ta shiga. Ya rufe a fusace Rauda ta buɗe site na baya ta shiga kowa yana ɗaga musu hannu har suka fita daga gate ɗin gida. Baby yana lura tun da suka fito ya ga Rauda ta haɗa rai bakin titi ya yi ya tsaya ya yi fakin ya kalli Rufai da fuska a tamke ke koma sai ɗin ba ke kuma Rauda dawo gaba. Rauda ta yi saurin fitowa wanda dama kamar jira take a sanye Rufai da ta koma baya kai tsaye tashar mota suka nufa. Kudi mai sami a kuma tashar mota. Wannan yarinyar zan sambarwa mota. Yana gama faɗar haka ya yi fakin ya fito motar kai tsaye gurin driver sai nufa. Cikin minti 5 ya gama mata komai hannunsa ya sa ya buɗe mata motar jiki kan ya yi ta fito tana kallon sa. Zai ki shiga mota wata motar da kake nufi. Ba na kan iskanci wata motar kika san ana shiga a nan. Kwamfin da hannunta ta yi akan kes nata ta turo masa bakinta ni gaskiya ba zan shiga wancan motar ba. Sai dai na koma gida. Yadda ta yi maganar ta ba ta dariya dama yarinyar nan na magana. Rufi dakata ba na son rashin hankali. Kina ɓata min lokaci ki je ki shiga mota. Kafin na sassaɓa miki yayi maganar cikin fushi juyawa ta fara tafiya maimakon ya ga ta nufi gurin motar sai ya ga ta nufi hanyar fita cikin tashar a hanzar sai sha
gabanta, ina wasa da ke ni fa Allah Bujji ba zan shiga wancan motar ba, please Bujji ka bar ta kar ta shiga motar mana, ka zo mu tafi. Lokaci ɗaya Rufai da ta ganna mata harara, ai ke ce ya kamata ki shiga motar haya, ba ni da ke da miji a hannu ba, in har kuka matsa min na shiga motar sa zan koma gida na faɗawa Abba. Nan ta juya ta koma motar AB ta shiga gaban motar, ba kiwon galau AB ya saki yana kallon ta, dama haka yarinyar nan kake, baka ji me take faɗa ba, sakin baki ka saki baki kana kallon ta, da ni ce na yi maka haka da yanzu ka rufe ni da masifa. Jiya da karamar yarinya ke gasa maka magana, enough Sauda, shin baki ma jin me take faɗa? Za ta je ta faɗa wa Abba take cewa duk barazana ce, babu abin da za ta iya, ai mun saba ganin haka, to ni kuma wallahi da na shiga mota da ita har zuwa Kaduna gara ka bar ni kawai, ni tafiyar ku kawai. Rike kansa yayi da hannayensa duka biyu a fusa, sai nufin motar ya fisgo ta daga cikin motar, haka ya buɗe mata manyan idanunsa yana nuna ta da yatsa. Bari ki ji na faɗa miki, dole ki shiga motar haya saboda Rauda ta ce ba za ta shiga mota ɗaya da ke ba. Ku ce mu tafi. Haka ya ja hannunta zuwa cikin motar, dama ita kawai ake jira. Hawaye ta ji sun ciko idanta, shiga motar ta yi ganin idan mutane a kansu. Rauda na gefe tana murmushin mugunta, sai da ga tashin ya dawo mata. Ya dawo cikin motar tasa. Bujji sauri fa za ka yi, jirgin 12 zan hau zuwa Ghana. Mugun kallo ya juya yana mata, ya haɗa rai sosai. Na faɗa miki ki daina bani umarni, ko yanzu baki latti ba, za ki iya canza mota. Ya yi maganar ina murya cikin fushi. To bari mu dakata nan, sai Allah kin lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Na bar ku lafiya.